Allahu sarki ka kaddar saduwata da annabi tsaftatacce ga daren rayuwata, so shi an ƙara son sa umora kuruciyata, ka yi man dan ma'aiki dalilin samuwata. Allahu da kusanci gurin rahamar halittu, abin san masu ruhi abin neman matattu, ka so shi ka samu komai a take abun ka yantu, ka zama ɗan gidansa hakika mun wadatu. Ya rahama ga komai ma'aiki kai na zaɓa, Allah kai ya zaɓa idan ka faɗa ya karɓa, ta kai manzo nake yi ka zaɓan kai na zaɓa, daga kai babu kowa ilahu ba zai kuma ba. Annabi na biyo ka dalili kai nake so, mai ma'ana cikakke ta'ala kai yake so, an ka so ya ce hakika ni ina so, ya ma'aiki ka so mu kare ni da na so.